batun da ne masoya sun gane magana ce a kanka gausi zanto ne masu batuwa kanka yau daga sun binne tafiya dai a hankali sai mun tone min zamun da ke jikina ya tsinke bakina abin da ke ciki ya narke makiya shehu yau batun makan muke ba wani boye hanya ta mike tambara mawajibi ne a gare mu komai namu mun ka miga wai mamu ko an kowa so abin da ya dame mu ba mu ba zama da mai gyambara mu sallah dole gun musulmi sharadinta ainiya da alwala a karanta ta mu ne sandunan da gausi ya tuta dangi in ta faduwa zai tashe ta makiyakar su samu canza tunaninmu hanyar gaskiya kai muke kunje mu ko ƙarya muke a bar mu da baramu domin shi ya share kowane kokenmu ba gana hanya sai an saba tausi ne a zahiri in an duba sun farshe wuce kadai ke da muhimma daga kagan su dan uwa ba ta baba shi mai gaskiya daban yake wallahi shi san shehu dai ana yi fillahi shi ke raye kan duka arwahi sanadin sada zuci da rasulallahi kowa ya fi shehu kai sai ke yi wa haka in ka dukan ka kai